1990. Alif 1990. Ni ba dan Kano ba ne, dan ba zan iya faɗan lokacin da aka fitar da jihar Jigawa daga cikin Kano ba. Kai calculator. Talatin da bakwai ne. 37. Jihar Jigawa da to alif lokacin baban gida ne dai. Shekara alif 983 ne. Danyen kasko baya kai ruwa ban ɗaki. Danyen kasko baya kai ruwa ban ɗaki. To abin da ake nufi da danyen kasko baya kai ruwa ban ɗaki kamar shine yaro baya rungumar yaro sai dai rungume ni mu faɗi. Abin da ba za ka iya ba ka ce za ka ɗauki wani kai ma ka ce za ka yi ma. Danyen kasko baya kai ruwa ban ɗaki. Danyen kasko baya kai ruwa ban ɗaki. To kamar abin da zai tabbat baya da dahiri a ciki. Kaga ba zai baka abu mai inganci na gaskiya ba. Fasara wannan habaicin fa danyen kasko baya kai ruwa ban ɗaki. Kai ina ban da wannan fasarar. Idan Bahaushe ya ce danyen kasko baya kai ruwa ban ɗaki me yake nufi? Shi ba ai Hausa za ku je ku tambaya mu muna jin Hausa ne. Ɗanyen kasko baya kai ruwa ban ɗaki saboda ɗanye ne ko an zuba zai iya ɓulewa. Ɗanyen kasko baya kai ruwa ban ɗaki. Gaskiya ne. Kamar me zan ce ne? Ɗanyen kasko baya kai ruwa ban ɗaki. Kamar a ce ne banza ba ta kai wannan kasuwa. Ya yi daidai da abin da ake nufi da shi. Yau abin da ake nufi da wannan karin magana shine mutum ne ko kuma aka riga ya ce ma zai yi ma abu kaza. Ya ce ma zai yi ma wannan abun kaza kullum yana ta sama rai zai yi ba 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 zai yi ba. To shine za ga mutane suna jifansa da wannan karin magana. In ma zai yi ai tun daga farko zai yi saboda a da baya ya riga ya ce zai yi kuma a yanzu kuma bai yi ba. To shine za ka ji ana cewa a Juma'a da za ta kyau tun daga Laraba ake gane ta. Wato idan Bahaushe ya ce Juma'a da za ta kyau tun daga Laraba ake gane ta, ma'ana ɗan ƙarin bayani a kai shine kamar yaro da ke tasowa a yanzu. Kowanne yaro yana tasowa kafin ya shiga makaranta da zuwa ya shiga makaranta, yanayin yadda yake ɗauko salon abubuwansa da yadda yake yi ana fahimtar wannan irin mutum ne. Kamar yanzu a ƙasar da muke ciki Najeriya, yanayin tsarin shugabancin mu yanzu kana tare yaro a titi kana ce masa kai me kake so ka zama, wannan zai ce soja, ɗan sanda, ɗan gwate. To kaga an samu akan wani layi. To Juma'a da za ta kyau tun daga Laraba ake gane ta, ma'ana daga inda ka taso ake gane ina ka dosa. Na'am shine. Daga Laraba ake gane ta. Zan ma fashin baki ne? A wata ɗabi'a ce wanda mu Hausawa muke ganin cewa misali yanzu na yadda da kai kuma akwai kyakkyawar amana ko alaka da ni da kai. Sai nake samun labarin cewar za a baka wani mukami ko wata amana, zan iya bada labarin wannan yaddar da ne da kai cewar Juma'ar da za ta yi kyau daga Laraba ake gane ta, ma'ana ɗabi'arka ta cancanci a baka wannan amanar. Wannan shine Malam Musa. Tun daga Laraba ake gane ta. Tun daga Laraba ake gane ta. Fari sunana Al-Mustapha Abdullahi Yahaya.
ƙarya ne wannan. Ƙarya ne ba gaskiya ba ne. Kabiru Abdullahi Tela. Labarin kanzon kurege to labari ne wanda yake ba tabbatacce ba, wanda yake ya shafi ƙarya. Idan aka ce ma labarin kanzon kurege to an shirya ma ƙarya, ba gaskiya ba ne ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Adam, it is Adam, Hausa Sabon Titi. Bahaushe in dai ka ji ya ce wannan labari na ƙaryar tsantsan kurege, to yana nufin cewa wannan labarin ƙarya ne, ba haka ba ne. Sunana Abubakar Sadiq Husaina Aliyu daga Hausa Sabon Titi. Gaskiya dai ba sai na yi dogon bayani ba, an san dai kawai dai ana nufin ƙarya ne, ba zai yiwu ba. Ko kuma ana tunanin dai kusan hakan ne, amma dai ni da ayata na ɗauka kawai ba zai yiwu ba ne. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Musa Bara'u. Labarin ƙanzon kurege ana nufin ƙarya ne, labarin da ba zai yiwu ba ne za a iya faɗarsa, kaga ko ƙarya ne. Sunana Rabi Murtala. Abin da ake nufi da wannan labarin ƙanzon kurege ne, ana nufin cewa wannan labarin ƙarya ne, ba gaskiya ba ne. Da Mutari Muhammad Rimi, gobarar titi a Jos. Gobarar titi a Jos kuma? To, gobarar titi dai wani abu ne idan gaba ta kai ni gobarar titi. Da Umar Detti, gaba ta kai shi. Da baka da ko sisi kai gobara an kama gudunma ka gaba ta kai ka. Abdullahi Muhammad Wanzam, gobarar titi a Jos, gaba ta kai ta, gaba ta kai ni, shi ne ma'ana kalmar gobarar titi a Jos. Sama ya kasa ya zai ce ku. Gyaɗar dogo wata kalma ce da ake faɗinta ga mutumin da ya dace a wani abu. He ce Allah ya masa gyaɗar dogo. Gaskiya sabida ba za ka haɗa ba, sabida babba ne a duk inda yake. Yawa, duk lalacewa tsohon zaki to zai iya firgita ɗan kwikwiyon kare, matashin kare, to zaki zai kore shi, kallon ya kalle shi zai ya gudu. Wannan abin da yake nufi kenan. Wato shi karin magana yana nan iri daban-daban, akwai mai ma'ana, akwai karin maganan da bai da ma'ana. Kaman ka ce mutum yana nashi, Allah na nashi, wannan kuskure ne. Ko ka ce da rubutu gara kwaɗin rogo, kaga wannan karin magana ne da yake bai halatta ba, amma kuma Hausawa suna amfani da shi ya zama karin magana. Wannan baya halatta a yi amfani da shi, amma kuma karin magana ne, yawanci Hausawa suna amfani da shi cewa da rubutu gara kwaɗin rogo, yunwa ba mata lawala. Wannan kuskure ne. Za ka iya ka roki Allah ya baka abin da za ka ci, amma to dama ai ba za ka haɗa ba. Duk lalacewa tsohon zaki ai ba saurayin ka da saboda ko a girman ka ganshi ai ba ɗaya bane. To ko kai yanzu kaga zaki kaga karewa za ka tunkara, ai za ka tunkari kare. A hawa ai ko a ido ma ido ai me ake cewa ne, ido ma za ka iya gane wannan karami ne wannan babba ne, ai ba ɗaya bane. Aha, ba ai ba zai ma yiwu ba. Zaki fa aka ce fa. Ai inda yake ma ba za ka tankara ba. Shi ko kare daman kun saba haɗuwa da shi a hanya. Yanzu kana da biya hanya kaga zaki ai ba ka ƙara yiwa hanyar da yake ba ma. To ko da yake zan iya ce ma a gidan zuma akwai tsohon zaki, amma daga baya yake. Ko gidan sama wannan asirce shi ake saboda kar a samu matsala. Duk lalacewa tsohon zaki ya fi taurayin kare, kurjinin su ba ɗaya bane, saboda abu mai kurjini daban yake a wanda ba wani kurjini tsasa ba, saboda komai girman baba da babansa. Duk lalacewar
ya fi saurayin kare. Kai wannan. Sai dai ta kalla. To na gode. Dama gara ai tare na abu ne take ci, kaga kamar katako, tare na katako dole ta ci shi, amma dutse ba zai taba ciwa ba, saboda dutse dama gangaren ne ba zai ma ci ba. Kaga gara ai abin da tare na take ci, za ta iya cin katako, bishiyar nan ma za ta iya cinyewa, amma dutse wallahi lala Allah ba zai ci. To ita dai gara za ta iya cin katako, amma dai dutse ya fi karfinta. Me bi ma sai dai ta zo kusa da shi, amma kuma sai dai ta tsaya a kusa da shi din ta kauce, domin ba sa'an wannan ɗinta bane ba. Kamar yadda aka ce babba da mai gidansa, ko zan ce ka san dai Hausa ta mu ce. To ga wannan ne. Mai gara takan yi da dutse, ita gara tana cin abu mai laushi ne wanda za ta iya sa ruwa, shi ko ta samun ruwan ba zai kama shi ba bare ta ci shi. Shi wannan abu Allah ne ya halicce shi, nan za ka gan shi nan za ka bar shi, ko wuta ma kawai ta babbake jikinsa, amma ba za ka gun ko ta haushi ta ci za ta cinye shi ba. Ba abin da za ta yi da shi. Gara dai tana cin katako, ana nufin gara tana cin katako, amma fa ba za ta iya cin dutse ba. Nan gani nan bari, don ya fi ƙarfin ta ci shi. To